Yaron Fatima Karishma ne ai. Dan tsayin mata tun da na ganki daga yau kin huta. Sunana Alhaji komai doze in kika aure ni zan sai miki mota. Kina gani na aka dan karami sai kuɗi barama ki ga alama. Dan wata gida na da firamare lokacin school fees naira 10. Ina ciyar da shi har ya sama ka tsoro mu ya wuri aikin gana ma. Wata rana yana cin tuwo gidana ya sarke dan yayi katon loma. Bara na gwada miki hoton mu ne da shi lokacin baya da nama. Kai dan ban wayan nan in nuna mata hoton. Oga ba ta da caji tana can na baro ta cikin mota. Ka san kilme quick ce sai cin caji. Kash Na baro motar a gurin wanki dan naga tai kurari. jiya teku ya zo gidana na bashi kyautan biliyan 10. Wai kuɗin shi sun kare kisan takarar shugaban kasa zai koma. Ko wannan agogon ma tsadadda ce ta kai miliyan 3. Wannan takalmin ma tsadadda ce ita ma ta kai miliyan 3. Garin cika ki da surutu don muna da mitin nan da karfe 10. Ni ko mun yar kifaɗin nan ta saka mun nan ba dan babban ba ta da caji. Oga ni fahimwa nake ji kuma gashi aljihu na babu 'yan canji. Ga naira 50 ka samu waina ka saya da miya ko a sa yaji. Ke ko daga nan mu wuce daɗi kowa restaurant mu je ki ci kaji. Tukubu tana mun flashin kuɗi yake so in je in bashi. Kin san shake gadin gida na ce wata ya kare yana son albashi. Ina da ma'aikata da yawa a karkashi na ko wani sashi. Miliyan 100 nake kashewa da kashe wata don biyan albashi. Jefanen gida na ko duk sati a Dubai nake aikawa aishi. Ko daga ki shago yego na aika yaro a Rufai da ya karɓo shi. Bara a karɓo miki yego dan da gani shago babba kika tashi. Kai dan matso kusa Ka je shagon nan ka karɓo mun yegod bashi. Oga kai ma ka san shagon Rufai da kamfani kadai take ba bashi. Ka san me zai faru daga nan wuce gida batun karɓo yegod kama bar shi. Na san dabaran da zan yi mata nima a hankali kawai in feci. Kai ji mana dan ba 50 nan da na baka mana na samu na hawan babur ka gane. Habadi kai ma ka san tun da safe komai ban ci ba fa. na aika shi za ya karɓo miki yego mai sanyi na cikin firji. Ya san na fi so ina faranta miki rai ban